Wannan kuma yadda za ku yi withdraw kuɗinku a cikin Ultimax, ko dai tax ko dai referral. So za mu shiga direct cikin account namu na shi wannan ɗin Ultimax. Bari in shiga cikin nawa. So kamar yadda ku gani ba sai shiga nawa ba. Yadda za ka yi ka cire kuɗinka withdraw ranar withdraw na tax ko dai na referral. So nan za ka danna referral ranar Wednesday da kuma Saturday. Ranar Laraba kenan da ranar Asabar karfe 10 zuwa karfe 12. So nan shi ne za ka danna. In ka danna ga withdrawal a nan gurin wannan. So sai ka taɓa. So farko za ka yi setting pin da za ka wuce a nan gurin. Za ka yi setting pin da za ka sa guda 4. So idan ka danna wannan ka sa abin da kake so, ka danna wannan, ka danna wannan, ka danna wannan. So sai ka danna submit, zai wuce da kai inda za ka yi cire kuɗin naka. Na shigo ta cikin account na tun da wancan already shi ba wannan ba ne. Bai setting abubuwansa ba kuma shine zai da kansa ba ni zan masa ba. So nan withdraw. So kun gani Nigerian withdrawal are not currently disabled. Yanzu ba zai yi ba sai ranar Laraba karfe 10 zuwa 12 ko kuma ranar Asabar karfe 10 zuwa 12. To nan dai shine inda za ka taɓa. Idan ka taɓa zai baka dama za ka yi withdraw. So amma ku kula, shi ƙa'idan withdrawal na shi Ultimax nan kun kalla wannan lock da kuke gani. Wannan lock ɗin da kuke gani. So idan cycle na 8,000 kake already na farko, inda 8,000 kake referral, kowane mutum 3 idan kai referral za su baka dama kai withdrawing naira 20,000. Naira 20,000 za su baka dama kai withdrawing. So idan kai guda ɗaya za ka ga anan kun ga all time earning ɗin nan za su samu kashi. Idan ka ƙara yin guda 3 za su ƙara biyar maka shi zama 40. In ka ƙara yin 3 to amma kowane 3 kai kun kalla nan gurin za ku ga ya nuno muku resubscribe a nan gurin. Yanzu kun ga nan na yi 1 saura 3 ko 2 ne, na yi 2 saura 1 da na yi 1 yanzu shikenan zai cika. Zan danna resubscribe. So idan kana so ka yi withdraw, idan ya kawo maka wannan resubscribe ɗin nan, so kar ka danna shi ranar withdraw ne, sai ka yi withdraw ka cire kuɗinka. In kuma ka danna su lalle ka tabbatar kafin lokacin withdraw yayi sai ka nemi mutum 3 da za ka musu kafin su ƙara baka dama. Idan kuma baka danna resubscribe ba ka je ka fara referral, ko referral nawa ka yi, uku nan da ka yi farko su kaɗai ne, sauran duk kai asarar su ne. So don haka sai a kula sosai. Subscribe ɗin nan idan ka yi misali referral mutum 3 8,000 kana so ka cire kuɗinka to kar ka ƙara wani, sai ka cire kuɗin ka yi withdraw tukunna ka fara wani. In ka danna resubscribe ɗin a nan gurin yake. Idan kuma kana so ne ka ci gaba, maybe kana so ka tara kuɗi, do ban ba da shawara ba shi platform ba a tara kuɗi da ya kai minimum ka tabbatar kawai ka cire shi ka tara shi account naka ya fi guarantee. So sai ka taɓa nan na 6,000 kuma already dama da kayi zai rinka kawai karuwa ne akan wannan naka, baka da matsala da shi wannan cycle ɗin. So wannan shine yadda ake withdrawal. Amma ranar withdraw ɗin ma Allah ya kai mu zan muku video, zan tura muku yadda ake yi.